Ƙasar Isra'ila ta cimma burinta na kashe shugaban ƙungiyar mayakan Gaza Yahya Sinwar bayan ta kwashe tsawon shekara guda tana neman sa ruwa a jallo. Ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu wannan babban al'amari ne wanda zai kara masa kwarjini a fagen siyasar ƙasar. Amma shin menene zai faru? Shin Isra'ila za ta dakata da yakin ne ko kuma za ta ci gaba? Me zai sauya dangane da ƙungiyar mayakan Gaza? Za su haƙura ne ko kuma za su ci gaba da fafatawa? To kafin dai ku ji amsa waɗannan tambayoyi ga wasu kanun labaran. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya makale a tsakanin wasu zaɓuka biyu, ko ƙungiyar NATO ko makaman nukiliya a fannin samun tsaro. Kazalika za ku cewa wani kamfanin man fetur na Amurka mai suna Chevron ya ce ya sake gano man fetur a Najeriya a yankin Niger Delta. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu ne. Isra'ila ta kwashe tsawon shekara guda tana neman shugaban ƙungiyar mayakan Gaza Yahya Sinwar. A ƙarshe ta gan shi ta kashe shi. Hukumar tsaron Isra'ila IDF ta saki wani faifan bidiyo da ke nuna Yahya Sinwar da ke nuna lokacin Yahya Sinwar na ƙarshe. Jikinsa duk kura a cikin wani rusassan gini ya galabaita. Ga masu son kallon faifan bidiyon ku garza tashar mu ta Telegram Bash TV Hausa, link na ƙasan comment section, ko kuma ku je ku yi sacin Bash TV Hausa za ku ga shafin namu. Wani faifan bidiyo da Isra'ila ta saki ya bude wani sabon babi na faɗar ra'ayi a faɗin duniya. Kowa na dofa albarkacin bakinsa. A cikin wannan faifan bidiyo an nuna Yahya Sinwar na ƙoƙarin jefa ice ga jirgin maras matuƙi da sojin Isra'ila suke amfani da shi wajen yi masa bidiyo. Al'ummar duniya masu goyon bayan Gaza sun ce ko ba kuma Yahya Sinwar ya nuna ƙwarin gwiwarsa na kare ƙasar Falastinu, musamman ma da jefa wannan ice da ya yi a lokacinsa na ƙarshe, duk da ya san cewa ba lallai bane ya bar wannan guri da rai. Ita kuma Isra'ila da magoya bayanta sun ce ƙarya ne, sun ce wani irin mummunan ƙarshe ne mutum ya mutu shi kaɗai cikin ƙura. To kafin dai mu nutsa cikin yadda sojin Isra'ila ke ci gaba da gudanar da munanan ayyukansu a Gaza da Lebanon, bara mu duba me zai faru bayan mun rasa Yahya Sinwar. Ga Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu dai wannan babban nasara ce wadda za ta kara masa kwarjini a idanun magoya bayan sa gida da waje. Domin sun dauki Sinwar a matsayin maki lamba ɗaya wanda ya dauke nauyin harin da aka yi musu a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar ta gabata. Da aka kashe shi kamar ramuwar gayya ce. A sabida haka Yahudawa sun zuba ruwa a ƙasa sun sha. Sun gudanar da bikin murnar mutuwar Sinwar har da shi kanshi Firaministan na Isra'ila Benjamin Netanyahu. Wani bidiyo ya nuna shi suna karɓa abin sha a cikin kofin tangaran da masu bashi shawara domin nuna murna. Irin wannan yanayi da yana da matukar wuyar gani musamman ma a lokaci na yaki, wanda hakan kadai ya nuna mana yadda Sinwar ya zama musu babban ciwon ido, ya zama wa Yahuda babban ciwon ido. Tuni da Isra'ila da kashe shugabannin kungiyar mayakan Gaza na Lebanon daban-daban, Yahya Sinwar yana ɗaya daga cikin kaɗan da suka rage, kuma ko shakka babu kashe shi din ya matukar taɓa kungiyar da ma magoya bayan sa a faɗin duniya.